Ga mu dande kace cikin alkhairi. Ga Hajiya Samira kuma sarkin kishi. Daga Zubaida, bebin mu da. La ila. Garwashi season 2 zai dawo muku ranar 9 ga watan Disamba na wannan shekarar insha Allah. Karfe 8:30 a YouTube channel na UK Entertainment da Arewa 24 da kuma Algaita TV insha Allah. To, mu kasance tare da ku. Za ku bari a baku labari. Mudan yana ga mudan nan ga gidana suka zo duka al'amin na bawan Can masu mu kamar daidai ko yadda kuka ji wannan bidiyo za a dawo ranar 9 ga watan 12 kamar yadda mudan ya ambata. Tabbas shirin fim ɗin na Garwashi shiri ne wanda yake da zafin kishi fiye da yadda kuke tunani tsakanin gidan Yaya Mudan da Zubaida da kuma wato Hajiya Samira matar Yaya Mudan. Tabbas shirin fim ɗin zai zo da matukar cakwakiya. Shin Yaya Mudan ya auri Zubaida budurwar tasa ne ko ko bai aure ta ba? Shin menene shirye-shiryensa gurin aurarta? Sai dai wanda ya saurara kuma sai wanda ya kalla. Amma kafin nan ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe a cikin wannan bidiyo domin jin wani gajeren bidiyo da muka kuma samu akan Yaya Mudan ɗin na shirin fim ɗin na Garwashi. Amma kafin nan mai sauraro, idan wannan shine zuwanka ko kuma ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka na farko, ka daure ka danna wani alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun fitattu kuma shahararrun bidiyon mu na sanarwa da zarar mun dora. Tom, kamar yadda dai Yaya Mudan ya ambata a cikin bidiyon sa na za su dawo ranar 9 ga watan 12 shirin fim din na Garwashi, inda ya ambata muku tashoshin da za ku ke samun wannan series wanda da zarar an fara haskawa kowa zai iya zuwa ya je ya kalle sa a tashar ta UK Entertainment da kuma sauran tashoshin da ya ambata da kuma Arewa 24. Tabbas Zubaida tana da matukar kishi, kuna tunanin za ta iya kyare wato Hajiya Samira a gidan Yaya Mudan kuwa da zarar ta shiga? Abin da yi sai wanda ya kalla kuma sai wanda ya saurara. Kar ka manta tashar Arewa TV tana kokari gurin kawo maka sharhi akan labaruka daban-daban da suka danganci labaran wato waƙoƙi da kuma fina-finai irin su shirin fim ɗin labari na Izzarsu, gidan sarauta, alaka, manyan mata da dai shi kansa shirin fim ɗin na Garwashi. Kar ku manta Garwashi season 2 zai dawo muku ranar 9 ga watan 12 2024 kamar yadda Yaya Mudan ya ambata. Tabbas wannan gajeren bidiyon yana mai nuni da cewa hakika wato Hajiya Samira za ta shiga cikin matsananciyar kishi ganin da za a auro wato Zubaida wacce take a matsayin budurwar Yaya Mudan a cikin shirin fim ɗin na Garwashi. Misraro karka manta karka sha'afa ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking a cikin wannan chata mai albarka wato ta tashar A Gidan Nura TV. Mun gode da ziyartar ka wannan chata mai albarka ta A Gidan Nura TV. Kasance da mu a koda yaushe domin samun fitattu kuma shahararrun bidiyon mu da zarar mun dora.